masu sauraro zare musu da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda take ci gaba da kayawa tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Daidai lokacin da an shiga sati na biyar kenan ana ci gaba da gwabza wannan gumurzu, wanda Isra'ila da Amurka su ne dai suka fara tabo kasar ta Iran, wanda kuma tun daga nan ne dai ake ci gaba da dauki ba dadi, wanda halin da ake ciki tuni da kasar Amurka kanta ya fara daukar zafi irin yadda dabanin Amurkawa suka fara fitowa suna nuna zanga-zanga akan cewa kwata-kwata ba sa tare da shugaban kasar Amurka Donald Trump a wannan yaki da suke gwabzawa da kasar ta Iran saboda kai jaza musu masifa. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda kasar Iran din ta samu nasarar kakkabo wasu jiragen kasar ta Amurka, wata tsibiban jirage guda biyu, wanda kakkabo wannan jiragen ba karamin tada hankulan duniya yi ba, musamman ma waɗanda ba sa goyon bayan kasar ta Iran. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda Amurka ta bayyana kan cewa ta samu wasu daga cikin direbobin jirgin nata. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda shugaban kasar Amurka ya ƙara sanya wa'adin kwanaki biyu kacal kan Amurka akan cewa da su gaggawan bude mashigar Hormuz ko kuma su yi amfani da karfin soji, wanda dai Trump ya sha irin waɗannan kalamai, amma kuma kasar Iran tana kunnin uwar shegu, wanda a wannan karan so ake a gashin kasar Iran din za ta bude ne ko kuma za ta ƙara kunnin uwar shegu, sai kuma kwatsam aka ji yau Iran din ta fito ta yi wa kasar Amurka martani akan bude mashigar Hormuz din da Trump din ya mata gargadi. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda kasar ta Isra'ila ta kai wani mummunan hari kan kasar ta Iran din, inda sai da aka samu asarar rayuka na mutum 5. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda kasar ta Rasha ta yitar da Allah wadai da wani hari da kasar Isra'ila ta kai kusa da rumbun kera makaman kare dangi na kasar ta Iran. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin wasu ruwan makamai masu linzami da kasar Iran din take ci gaba da zazzagawa akan kasar ta Isra'ila a daidai lokacin da ake yunkurin ganin an takaita kai hare-hare, ake yunkurin ganin an samu nasara domin a zo a zauna a teburin sulhu. Amma ita kuma Iran da har yanzu dai tana ci gaba da ƙara kai wasu muggan makamai na rokoki masu linzami masu yaya a cikin kasar ta Isra'ila, wanda fa a halin da ake ciki ta ita karan kanta Isra'ilan ta fara nuna akan alamun tasa duda, duk da dai tana tsoron kada duniya ta ce ta gaza. Ku da kuma masu sauraro zare mu so da ku tare zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke dauke da su a daidai wannan lokaci har karshe. Amma masu sauraro kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shirin ne farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai suna Gido 24 TV, zare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawar sanarwa kamar haka. Alhaji nace suna jira ne fa baka duba ba, dan na duba mai sacin na baka bude ba. Wallahi tun da zufa ma nake ta yi har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa bari in duba dai in gani. Ya lafiya ko tun daga gidan nake jin muryar ka? Wallahi kaya ne Imran ya tura min kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau 3 amma abin ya ki budewa. Ya ina gidan nan kuma ina da cash peso, kake da matsalar data. Cash peso? Menene shi? Application ne da suke sai da data mai sauki kuma mai inganci, sannan tana da karfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma. Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace? Cash peso. To ni ma daga yau na zama cash pay. To ya Shamsa, ina zamu samu application na cash peso din nan? Garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar cash peso. Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi. Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi. Sannan a manhajan cash pay babu charges idan kun sa kuɗi. Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar waye ko ne ku. Za ku iya kabin TV shop. Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron korafe-korafen ku. Ga dai cikakkun rahotannin. An da wuce sati 5 kenan ana ci gaba da gwabza yaki da wanda aka fara tun a ƙarshen watan Fabrairu, ƙarshen watan 2, inda Iran ta karbi wasu munanan harare kai tsaye daga haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila, wanda ya sanadiyar kisan jagoran kasar Ayatollah Ali, wanda tun daga nan ne dai kasar Iran din ta dauki damaran yaki take ci gaba da zazzaga makamai masu linzami, wanda kusan kullun dai tana ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabon salo da kuma wasu sabbin makamai, wanda halin da ake ciki fa a yanzu Iran ta fara amfani da wasu makamai masu yaya, wanda idan ta jefa su makami ɗaya za ta bulla, amma kuma in suka tashi sama sai ga sararrabu sun kakkasu, waɗanda koda makamin air defense system
na kasar Isra'ila ko kuma kasashen da Iran din suke kai hare-hare, ko da sun samu nasarar kakkaɓe wasu, amma dole wasu makaman sai sun faɗa a cikin inda aka aike su kuma sun yi barna. A halin da ake cike da tuni da hankalin Amurka ya gagarumin tashi da kuma sauran kasashe da suke goya Amurka da Isra'ila baya, a daidai lokacin da kasar Iran ta bayyana cewa dakaranta sun samu nasarar kakkaɓo sama da jiragen sama marasa matuƙa guda 160 na abokan gabanta a wani sabon bayani da ya fito daga rundunar tsaron sararin samaniyar ta, inda kuma kasar ta Iran ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage F-10 da kuma F-15E wanda hatsabiban jirage ne na kasar Amurka, wanda Amurka ta tura su domin su shiga cikin kasar Iran din domin su gudanar da mummunan illa, wanda ba din Allah ya tsare ya ba wa Iran din damar kakkaɓo wannan jiragen ba, to fa tabbas da dole ne za a tashi da mummunan labari irin aikan da waɗannan jiragen suka yi, domin ita karan kanta Amurka ba ta taɓa tunani akan cewa Iran din za ta iya kakkaɓo waɗannan jiragen ba, inda duniya ta yi mamaki akan wannan nasarori da kasar Iran din ta samu gurin kakkaɓo waɗannan hatsabiban jirage guda biyu, jiragen da a tarihin ƙasa ba taɓa samun ƙasar da ta iya kakkaɓo waɗannan jiragen kai tsaye ba, amma sai kuma ga Iran ta kakkaɓo waɗannan jiragen a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan kuma ta samu nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 160 na abokanan gaba da suka walla mata, kamar yadda kasar Iran din ta bayyana. Kwamandan hekwatan haɗin gwiwar tsaron sararin samaniya na kasar, wato Brigadier Janar Ali Reza Ilhami ne ya bayar da tabbacin wannan gagarumin nasarori da suka samu. Tashar Al Jazeera ta wallafa cewa Brigadier Janar Ali Reza Alhami ya ce sojojin Iran sun riga sun lalata jiragen yaƙi masu ƙarfi da dama a ranar da aka kai wa kasar tasu ta Iran din. Financial Express, kamar yadda ta wallafa Giro 24 TV ta samu rahoton, ta wallafa cewa Brigadier Janar Ali Reza Alhami ya ce ɗimbin makamai masu linzami na cruise da kuma jirage da dama marasa matuƙa suka hada da nau'ikan Hermes da Lucas. A cewarsa wannan nasara ta samu ne sakamakon sababbin dabaru da kuma amfani da ingantattun kayan aikin tsaro da aka kera a cikin kasar ta Iran, wanda hakan ne dai ya ba su damar gurin samun wannan nasarori. Sannan kuma babban abin farin ciki, wa'annan makamai da aka yi amfani da su gurin samun waɗannan nasarori makamai ne wanda Iran din da kanta ne ta kirkire su, ba wai soyowa ta yi ko kuma taimaka mata wasu kasashe suka yi ba, inda suka bayyana kan cewa tabbas wannan ba karamin babban farin ciki bane a ce makaman da kuka kera a kasar ku ita ce ta samu nasarar kakkabo makaman da duniya ma take tsoron su. Sanarwar ta kara da bayyana cewa rundunar tsaron sararin samaniyar Iran na ci gaba da karfafa matakan kare kasar daga hayayen sama da Isra'ila da Amurka ke kai mata. Janar Ilhami ya kara da cewa sojojin Iran a shirye suke su kai farmaki ko su yi kwantan bauna ga jiragen yakin abokan gaba da kuma jirage marasa matuka ta amfani da hanyoyi na zamani. Haka kuma an shirya za a yi amfani da kayan aiki na cikin gida da aka kera domin farautar jiragen zamani na karni na 5 da kuma sababbin jirage marasa matuka. Ya bayyana cewa sojojinmu a shirye suke su yi kwantan bauna ga jiragen yaki da marasa matuka na abokan gaba ta amfani da hanyoyin da kayan aiki na zamani da aka kera a cikin gida Iran domin yakan jiragen karni na 5 da kuma na'urorin jirage marasa matuka na zamani. Ya kara da cewa mun riga mun lalata jiragen yaƙi masu ƙarfi da dama tare da makamai masu linzami da dama. A cewarsa wannan nasara ta samu asali ne daga dabaru da kuma amfani da sababbin kayan aiki da kirkire a tsarin tsaro, wanda ya ce ya jefa abokan gaba cikin rudani da kuma rashin fahimta. Kalaman na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashin hankali a yankin, inda kasashe ke ƙara ƙarfafa tsaron su na sararin samaniya da kuma fasahohin yaƙi na zamani, duba da irin yadda kasar Iran din ke ci gaba da kai musu munanan hare-hare babu kakkautawa, domin halin da ake ciki yanzu duk wasu kasashe da suke yankin gaba ta tsakiya da kuma yankin Gulf suna cikin daddar da kuma tashin hankali ne, duba da irin yadda kasar Iran din ke ci gaba da ƙara zazzaga musu ruwan makamai masu linzami da kuma makamai masu ƴaƴa. Sai dai kuma tun lokacin da aka fara wannan gumurzu tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma kasar Iran, har yanzu dai babban abin da ke ci gaba da ciwon kasar Amurka tuwa kwarya shine ta yadda za ta yi ta ga ta bude mashigar Hormuz, wanda ta yi Iran din ta bude mashigar taki,
ta yi gargadi amma dai ina kasar Iran din ta ta bude, inda da karshe ma Amurka ta nemi taimakon kasashen duniya akan da su bada dakaru domin a farwa Iran domin ganin an bude wannan mashigar Hormuz, inda kwatsam sai aka ji kasashen duniya sun bayyana kan cewa kwata-kwata ba za su iya taimakawa Amurka da jami'an tsaro domin ganin an bude wannan mashigar ta Hormuz ba. To kuma babban abin da ke ci gaba da ƙara ciwo Amurka tuwa ƙwarya shine wannan mashigar Hormuz din ya sanya kasashen duniya a cikin tashin hankali, inda farashin man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a duniya. Sannan kuma Trump ya gaza samun ɗauki daga kasashen duniya, alhalin kusan kullum abubuwan kasashen duniya suna ci gaba ne da ƙara tashin goron zabi, musamman ma mai, inda a harin da ke ciki dai wasu suka bayyana kan cewa tabbas fa shugaban kasar Amurka Donald Trump kamar ya gaza iya inda suke ganin kamar Donald Trump ya gaza iya kawo ƙarshen Iran, wanda a da ke ciki Trump din yana ci gaba da gaba baya, wanda hakan ne ya ƙara fusata Trump, ya bayyana kan cewa ya baiwa Iran wa'adin kwanaki biyu kacal, wato awanni 48 da su gaggawan bude mashigar Hormuz, alhalin a baya ya jima yana wannan maganganu. Shugaban kasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a wannan karan ya ba wa Iran wa'adin awanni 48 na bude Hormuz idan tana son kanta da lafiya. Trump ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, inda ya ce lokaci na ƙurewa ga Iran ta ɗauki mataki kafin a ɗauki wani tsatsauran mataki a kanta. A cikin sakon nasa, Donald J. Trump ya yi waiwaye akan wani gargadi da ya taɓa yi wa Iran a baya na ta gaggauta buɗe mashigar. Donald Trump ya bayyana cewa kun tuna lokacin da na baiwa Iran kwanaki 10 ta kulle yarjejeniya ko ta buɗe mashigar Hormuz. Ya kara da cewa lokaci na ƙurewa, saura awa 48 kafin duk wata mummunar illa ta sauka kansu, kamar yadda Trump din ya bayyana a cikin shafinsa na Truth Social. Trump na ci gaba da matsin lamba kan Iran, musamman kan batun mashigar Hormuz, wanda ke da matukar muhimmanci ga harkokin sufuri da kuma tattalin arzikin duniya. Masu lura da al'amuran siyasa da ƙasa da ƙasa na ganin cewa wannan sabon gargadi daga Trump na iya ƙara dagula yanayin tsaro a yankin gaba ta tsakiya. Mashigar Hormuz na ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa a duniya da ake bi wajen jigilar ɗanyen mai, kuma duk wata matsala a yankin na iya haifar da tashin farashin mai da kuma rikicewar kasuwannin duniya. Ko da yake Trump bai fayyace irin matakin da za a ɗauka ba idan Iran ba ta bi umarnin ba, kalamansa na nuni da yiwuwar ɗaukar matakin soji ko ƙarin takunkumai ga ƙasar. Har yanzu Iran dai ta mai da wani gagarumin martani ga shugaban kasar Amurka Donald Trump, inda kowa yake tunanin cewa kamar Iran din za ta iya fitowa ta bayyana akan cewa to tana buƙatar a zo a zauna a yi sulhu a irin gargadi da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya yi. Sai kuma kwatsam aka ji Iran ta fito ta yi wani martani wanda ya ƙara tsoratar da Amurka da kuma ƙara tsoratar da wasu ƙasashe, inda Iran ta yi watsi da wa'adin kwana 2 da Trump ya sanya mata. Iran ta yi watsi da wa'adin da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya gindaya mata na cimma yarjejeniya ko kuma bude mashigar Hormuz ba tare da bata wani lokaci ba. Tun da fari Mr. Trump din yayi barazanar saukarwa a kasar abin da ya kira ruwan wuta idan har bata amince da yarjejeniya cikin kwanaki 2 ba, domin zai zazzaga mata matukar bara'i. A wata sanarwa, shugaban rundunar koli ta sojin Iran General Ali Abdullahi ya bayyana Trump din a matsayin firgici da wauta. Ya kuma gargadi cewa abinda Trump din ke fatan saukarwa Iran a ƙarshe zai kare ne akan Amurka. Mummunar fatan da Trump yake yi na saukar bala'i da ruwan wuta to zai sauka ne akan Amurka, kamar yadda wato General Ali Abdullahi ya bayyana. Ya kuma gargadi cewa abinda Trump din ke fatan saukarwa Iran a ƙarshe zai kare ne akan Amurka. Ya ƙara da cewa idan Amurka ta kai hari kan muhimman kayayyakin more rayuwa na Iran, to Tehran za ta kai hari kan wuraren da sojojin Amurka da Isra'ila ke amfani da su ba tare da wani shamaki ba. Sannan kuma a da ke ciki dai tuni dai inda Amurka tun ajiya dai Amurka ta bazama domin nemo direbobin jiragenta da kasar Iran ta samu nasarar tarwatsawa, inda a da ke ciki dai Amurka ta ceto matukan jirginta da ya bace a Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin kasar sun ceto matukin jirgin yakin nan na kasar da ya bace a kudancin Iran bayan an harbo jirgin sa kirar F-15 a ranar Juma'a. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce sojojin sun gudanar da ɗaya daga cikin ayyukan ceto mafi jarumta a tarihin Amurka. BBC ta fahimci cewa an yi kazamin artabu tsakanin sojojin Amurka da Iran yayin wannan aiki. Wasu hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ɗaruruwan mutane
tuta zuwa yankin mai yawan tsaunuka a kudu maso yammacin iran domin taimaka wajen gano inda sojan yake. A halin da ke ciki dai kasar iran din ta samu nasarar kakkaɓo wasu hatsabiban jirage ne guda biyu wanda tun a ranar juma'a ta jefa amurka a cikin wani irin yanayi, wanda amurka ta ci gaba da bincike da kai ta samu nasarar gano ɗayan, wanda tun a ranar juma'a a jiya amurka ta ci gaba da bazama, wanda sai da aka ɗauki ba daɗi kafin nan ta samu nasarar ƙara ceto ɗayan. Sannan kuma kazalika dai rahotanni daga iran na cewa hararen sama da isra'ila ta kai kan wata babbar cibiyar sarrafa sinadarai sun kashe akalla mutum 5. Sojojin isra'ila sun ce sun kai hari ne kan cibiyar mashar saboda ana amfani da ita wajen kera muhimman sassan makamai masu linzami. Tun da farko a jiya asabar an kashe wani jami'in tsaro a wani harin na daban da aka kai kusa da tashar makamin kare dangi ta bushar. Kamfanin rosatom na rasha da ke kula da wurin ya ce ya kwashe kusan ma'aikata 200 daga yankin, wanda ya tuni da kasar ta rasha ta fusata ta fito ta wani gagarumin gargadi ta nuna bacin ranta akan wa'annan hare-hare da kasar ta isra'ila ta kai, inda kasar amurka da isra'ila suka bayyana akan cewa sun kai wa'annan hare-hare, inda kwata-kwata kasar rasha ta fito ta nuna takaicinta da kuma rashin cin daɗinta akan wannan harin. Da dai halin da ke ciki kasar rasha ta yi kakkausar suka kan sabon harin makami mai linzami a iran a yankin da ake gaba ta tsakiya. Rasha na magana ne da aka kai rasha ta yi magana ne akan harin kusa da tashar makamin kare dangi na bushar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum guda. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen rasha mariya zakarova ta ce suna karɓar rahotanni cikin damuwa kan harin da ya faru a ranar 4 ga watan afrilun shekara ta 2026, kamar yadda tashar aljazeera ta wallafa. Ta ce gwamnatin rasha na nazarin bayanan da ke shigowa tare da bayyana harin a matsayin laifi mai muni da ya janyo asarar rayuka. Zakarova ta kuma mika ta'aziyya ga iyalan wanda ya mutu, wanda aka ce yana kula da tsaron tashar makamashin ne na kare dangi a bushar. Tun da fari shugaban kamfanin rosatom alezi likchef ya ce al'ummar duniya sun nuna damuwa sosai kan harin da aka kai kusa da tashar. Ya bayyana cewa shugaban hukumar IAEA ya yi magana tare da cewa hulɗa da kasashen abokan hulɗa ta nuna karuwa damuwa kan rikicin. Likchef ya kara da cewa kowa na cikin fargaba kan yadda rikicin ke ƙara tsananta, lamarin da ka iya janyo matsala mai girma a faɗin duniya. To dai a halin da ke ciki dai abin da ya sa rashin ta nuna damuwanta akan cewa bai kamata a ce kasar ta isra'ila ta kai hari wannan yankin ba, duba da irin wannan guraren ne nan ne kasar ta iran din take kera makamanta. Sai dai kuma ita isra'ila ta bayyana kan cewa ta kai hari ne wannan guri saboda tana da burin ganin ta hana kasar iran ce gaba da mallakan makamai, inda ta bayyana kan cewa tabbas iran ta riga ta zama babbar annoba ga